Assalamu alaikum rahmatullah. Mai gabatar muku da shiri shine Abdurrahman Nasir a cikin wannan channel. Sannan kuma manufofinmu da yanayin abubuwan da zamu na kawo muku a cikin wannan channel mai albarka. So da farko yana da kyau a ce kun san me ma'anar wannan channel din. So kamar yadda kuka ji Azita, in aka ce Azita kamar wata inkiya ne wadda mutane da yawa kowa ya riga da ya san menene inkiya. To insha Allah mu ma inkiyar mu ita ce Azita. Sannan agro. Kamar yadda kuka sani in aka ce agro ana nufin abubuwan da suka danganci noma ko kuma mai kiwo da sauransu. Kamar misali yana ɗaya daga cikin ma'anar agro akwai agroeconomy. Agroeconomy shine mai hanya a turance kenan, hanya wannan yadda mai ƙasa ko kuma wani kamfani ko kuma ƙasa za ta bunƙasa harkar noma ta yanayin samar da kayan aiki, mashin, kamfani da sauransu. Shine agroeconomy, ta yadda da a bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Sannan akwai agrochemicals. Wannan chemicals ne ko kuma wasu sinadarai ne wadda kama daga taki na gargajiya ko kuma takin zamani da sauransu, da yanayin wasu taki ko kuma wasu abubuwa da za ana amfani da su a gona kamar irin su herbicide domin maganin ƙwari, fungicide, pesticide da sauransu a turance kenan. Sannan kuma akwai agro industries wadda mai su wannan kamfani ne wadda suke samar da ko kuma suke amfani da mai kayan noma ko kuma kayan gona wajen mai bunƙasa samar da kayan abinci a ƙasa ko kuma a gari da sauransu. So wannan shine a takaice. So kamar yadda kuka ji sunan Azita Agro, wannan channel za ta na kawo muku shirye-shirye wadda ya danganci noma, lura da yanayin ƙalubale da manomanmu suke fuskanta a yau. Za ka samu mai sau da yawa shekaru da yawa wadda suka wuce kana noma waje amma me kana samun albarka ko kuma kana samun arziki, amma me yau sai aka waye gari idan kai noma ba za ka samu yanayin kwatankwacin da kake samu a baya ba. Wannan menene yasa? To insha Allah wannan abin da zamu na kawo muku a cikin wannan channel shine me yanayin canji da aka samu ko kuma yanayin ƙalubale da manomanmu suke fuskanta a yau da yanayin yadda zamu magance su. So insha Allah wannan su ne abubuwa. Sannan kuma shiri na biyu a cikin wannan channel da muna kawo muku shine mai karin magana na Hausa. Idan aka ce karin magana kamar yadda aka sani mu Hausawa ne, so insha Allah wannan channel ta ɗauki nauyin za ta na kawo muku shirye-shirye na karin magana da ma'anoninsu da yadda ake amfani da su. Idan aka ce karin magana kowane yare ne, kamar yadda misali a ƙasar nan muna da yaruka daban-daban wadda ga masana sun ce muna da yaruka daban-daban wadda suka kai kimanin 270. So insha Allah Hausa tana ɗaya daga cikin yare wadda yake da yawa a cikin wannan ƙasa tamu. So kowane yare suna da menene salon maganansu wadda ba lallai bane a ce in kai ba ɗan yaren bane ka fahimci me ake nufi in aka yi wani misali, wani karin magana da sauransu. To insha Allah za mu na ɗaukan karin magana ɗaya bayan ɗaya ko kuma wasu daga cikin karin magana muna kawo muku fassara su da yanayin yadda ake amfani da su. Sannan kuma lura da haka akwai al'adu wadda misali wadda Hausawa suke yi da wadda yanzu babu su saboda zamani ya canja ko wani abu makamancin haka. Za mu na kawo muku mai yanayin al'adu na Hausawa da sauransu. So wannan kaɗan daga cikin shirye-shirye ko kuma wasu daga cikin shirye-shirye da za mu na kawo muku kenan a cikin wannan channel tamu. So kada ku manta ku ba mu ƙarfin gwiwa, ku mana subscribing a cikin wannan channel tamu mai albarka, ku yi liking, ku yi comment domin mai ƙarfafa mana gwiwa. Wassalamu alaikum, naku Abdurrahman Nasir.